Show boy bonder. Hey, ina za ka? Ina za ka? Daji. Kai, ina ma magana kana ji. Ina za ka? Ruwan karen da rani. Ni kake ga ina ruwa na da kai? Ban wayan nan kun fafasa ma baki. Ba ka ban ba? Inda na samu wani dan bahamagiya na karbe wayar har yanzu kaga ikon Allah. Allah hada ni da bakin aiki da in wa kai nan. Allah ba mu sa'a. Allah sa wani dan bahamagiya in karbe wayar ba ka ba Allah shi ne dan ni ba imani ne da ni nawa na kai. Wani dan bahamagiya da lan wannan ne. Yes! Yes! You say what? Ina laki? What did you say? What is your business is where I'm going to? Give me phone. Is it phone? Give me phone. Continue. Oh, please excuse me, let me pass and Okay, no, so give me phone. Oh, give me. Kai. Sorry, officer. Me zan gani a hannunka? Sorry, officer. Wasu yara ne dama za su... Aje ta ƙasa, aje ta ƙasa. Wasu yara ne dama za su kwaci mata waya, officer. Shi ne yake. Sai wannan jakan naka ka aje shi a nan. Sorry, officer. Sorry. Wasu yara ne dama za su kwaci mata waya. Wani yara a ina dama ku ne ƴan iskanen da kuke zuwa kuke kwasan waya. Wallahi, officer. Ga shi ka ganta da waya a hannu ka zara makami. Wallahi, tun daga kan gurin na hango ka. Wukan na karɓa, officer. Kama kunnanka. Officer, sorry, sir. Kama kunnanka. Kama kunnanka sosai. Yi tsalle. Tsallan buri. Tsallan buri. Ai ba shi yabo. Bija ciyo bayanka. Ciyo bayanka. Kai. Kai shi mana. Kai. Shi ke. Kwanta. Tashi. Bige tsaye. Kama kunnanka. Koma kasa. Koma. Sorry, officer. Bige tsaye. Kama kunnanka. Yi tsallan buri. Officer. No. Subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan ɗauka. Kai ne gamsuwa